selfie, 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 selfie. Sani ka'ida ne suna ci wannan wai na kaddar safiya. Alami? Na gogo. Zan wuce gidan su ta birni. Yasa an yi rasuwa har yau kwana biyu. Zan je in masu ta'aziyya. To sai. A sai kin shigo. Ina kana? Lafiya lau. Da Allah ki kula da gida. Kin ga dai da dubban da wasu abubuwan ba wurin bisashen nan da a duba su da Allah. Sai na dawo. To a kula man da gida. Lami amaryar sallau. Ga shi nan dai kore zai yi haƙƙi. Yau ina abin yake? Wai ma ya ci jariri. Ban fahimce ki ba. Wai don Allah in tambaye ki. Me ya gani ne ga sallau kika makale masa? Kai! Ban da abinki idan kika duba kika ga sallau ai kyakkyawa ne kuma akwai hanci sannan kuma duk karkarar nan babu wanda bai san shi ba babban manomi ne. Haba Lami mutum tsofai da shi shekara da shekaru bai yi aure ba kin zo kin wani manne masa to ina kika kai dan bala da idi. To in ban da abinki ni ina ruwana da tsufan sharamfa zai mun sannan dan bala da idi dinin da kike magana kar fa ki manta ta bawa. To me suka mallaka ma me gare su garken dabbobin su nawa gonakin su nawa rumbunan hatsin su nawa amma sallau attajiri ne a karkarar nan sannan kuma duk sati sai ya ci kasuwar ƙauye kin ga koko ba komai zai ringa siya min tsire idan zai dawo in kika zo da safe in dinga jifa ki da leda tsire sannan kuma zubin adashi duk sati ya kika ce Yau ai bayani zaki mai. Yar uwa in gane. Yanzu kin ga kin fahimtar da ni da mun gane abin da kike nufi. Wallahi kin san me inda ni ce ke na rantsi da Allah cikin attajiran garin nan zai isa mu irin aura. To Allah ya bada sa'a. Kin ga tunda gogo bata dawo ba ni gida zan tafi. Kai da banda ke wai matsalar kike ne. Sai ana yi da ke ma ki je ki samu wani alhajin ƙauyen. Zuwa miki a cikin garin nan ki aura. Selfie, selfie, selfie. Mune wa jama'a godiya. Wannan rana an goke na Allah ya kara maka lafiya an goga kada amarya da kada ka. Kai sarkin kiɗa. Ina gaya ma wannan ɗan an da kikan nan da Allah. Ka gama cewa komai. Wannan ranar shagalin bikin ango sallau tare da amarya salami a ƙawayen amarya
ga ku kwanku da kwarkwatar ku sun taru. Kamilu saurara da Allah saurara Kamilu. Saboda haka wannan rana ce ta nuna farin ciki na wannan shagalin biki da za a yi. Wannan rana yau 23 ga wata ko? Wango? 23 ga wannan wata. A'a tambayi yan gari dan nima gaba ɗaya tun da aka daura wani da safin 23 ga wata ko? 27 ga wata. Saboda haka ga amarya Lami ga kuma ango Sallau. ya dan bugan ganga. Dan da kar masa ganga mai sarkin kalbi. Tambayi sarkin kalanguna yanzu ka yi wata bajinta ta gani. To a gaya wa mai ganga. A gaya mai ganga. A matsayina na Sallau ango. A matsayinsa na ango na wannan rana Sallau. Da ni da amarya ta Lami. Da shi da amaryar Salami ga ta nan. Na yi bajinta. Ya yi bajinta ya yi namijin gaske. A fara kirgawa daga 1 zuwa 12. A fara kirgawa daga 1 har zuwa dozin 12 kenan. A kwaya 12. Har zuwa kwaya 1 har 12. Na bashi. Ya baka. Zangarniya. Zangarniya kwaya 12 a cikin damin ku. Kai abin kunya wallahi. Haba da ai dami zaka bashi. Dami kawai sa kutu. Allah dami zaka bashi. Dami za wata uku Allah. Ya baka dami ni na ribakin sa na ci mar albasa. Ka ita shege ne. Wallahi baka yi. Wallahi baka ita. Kai Allah can dan mai abin kunya. To ga mu. Ranar daurin aurenka ka bai marokin zanganiyar gero ka sai ka ce ba dan sarkin noma ba. Dami fa. Dami guda za ka bayar su kuto. Dami. Ka ce ka bai. Mai ganga a tashi. Ban gane a tashi. Ci gaba da gida.
ango ka sha maiko Aududu. kwana da yawa. Abba, ai da wahala kanka kake. Ai baka san daɗin rayuwa ba sai kai aure. Allah ango. Mun ya maka tuwon dawarka. Ruwan wankan ka hako babban dai. Ango kenan. Ai baka sani. Kana ta jana da zance amma har yanzu ban ji ka ce da ni. Wace rana ka ware mun zan zo kwashi taliya ba. Ai sai nan da kwana bakwai. Ba dariya za ka yi ba. Ka ce min sai bayan in fa kace fa sai bayan sati fa. Kaga an fita sati guda fa ke. Ai kan lokacin ma ka gama tatse ka gama lashe man shanu. Saboda tsabar ruwa. Ina Audu. Kana ji? Ai garan nan ina jin za ta kai wata shi. Ba ji man safa ne asara. Ba ji man san huda da aka ka ta Allah kuwa. Yar banza kuma duda ka bata kai. Ai baka sani ba kafin gara ta kare. Sai ka kira wani ka ya fito min nawa ka ce. Akwai alkaki yana na bantaran ma. Ko alkakin ne ma ni ko alkaki ko da kiyar. Allah wa gaba. Kai. Audu za ina jin ka. Wato rayuwar nan. Rayuwar nan Audu. Assalamu alaikum. Kai ya ka zo ya ka. Zo mana. Ya ka nake ma. Zo mana. Ya ka nake ma. Ka sai da wace? Dan gidan kurege ne. Allahu akbar ta sai da wace. Iyo ta tukunna ka san yadda gare. Ya tsada Allah wai. Kaga nan din nan din man shani ita ce. Nan din nan nake ga bari. Jinjira ce. Allah ya faɗi kika take. Dan ba zawar rasu ji. Duba nan gani ko ta wuce. Ka san yare yanzu daga Aisha kwana ka nema akuya ka. Wannan shi yasa muke shiga masallaci sallah da takalma ma aljihu. Wannan dan gidan kurege ne fa. Ai na ga maka jakin nan. Jiya uwar haka. Ya kin ka san mun ba daga duniya ba. Ka ga sabuwar amarya ga sabon jaki. A jaki ba kuma ga idan ka yaware. Indai muna rayu, indai da yaware, indai muna rayu. Daga wannan yar tsamata ba sai wannan jaki. Ya Allah. To amma ka san shi jaki ba. Ba a ga jaki sai a rage. Yabba yanzu in za ka ci. Sai na ɗan yi tari. Yabba in kana jin ɗan bakalajen 10. Yanzu kuma da ita kafiya. Ni zan wuce. To shi kenan. A gaida amarya. Allah ya so. A can na gaida amarya. Yabba. Kaya. A can na gaida amarya. Fito da kai. Wai na ba ka haɗu ne kai. Ta nake ce ba yake. Za ka yi mutane. Ango na amarya ke. Wannan gaskiya ce wannan. Gwagwa ce nan, dala dan haɗa wannan da ni haka ba ni tsoro Audodo. Kana ce ki haɗa su da kayan ki da Allah ki wanke musu. Audodo, kai kana da imani a zuciyarka kuwa kana da tausayi Audodo? Dan Allah ki daurewa zaki. In kin gama da wuri da ragowar garwashin wuta sai ki dan danne musu. Kin san yau akwai shagali a dandali. Akwai shagali a dandali yau. Shagali a dandali. Yi wallahi tallahi. Yanzu kai Audodo turƙeƙen ƙato. Ka zama ƙaton Allah ya isa a cikin gari jama'a rai ba buri? Ki dan matse musu. Ko wajen noma baka tsaya ka yi noman nan ba. Duk wani aiki ka ɗauki yanzu tulu ka tafi ka je rafi ka ɗebo min ruwa ba ka yi. Ba ka taimako na da komai kuma ka bani kaya ka ce in wanke maka. Miya na ne bai ya dura kaya. Dala ki dan dirza musu su dan fita. Audodo, kayan su rufe. Na ce kayan su rufe. Wuce ka tafi ka ban guri. Ta na ce fa akwai shagali a dandali yau. Dan girman Allah baba ki. Dan Allah ki taimaka ki dan hada da kayan ki dan daure musu da Allah. Shikenan ka zama rai ba buri kai. Bai ba haka bane. Ni tsohuwa baka taimake ni ba. Sai kai zan taimaka in maka wanki, in maka sukola Audodo. Daure da Allah. Daure. Zan dan kwanta bacci kan ki hada. Ni ban san irin wannan al'amarin ba, ban san irin wannan rayuwa ba. Kai Audodo ka zama rai ba buri, katon wohi cikin gari jama'a kai noman nan baka zuwa gona ka je ka yi noma. Debo man ruwa, Audodo ba ka
yi nan ya akuyar tawa in na ce ka bata ma harawa ba ka iyawa bare ka share man turkenta jama'a yan kaji na duka ka kakkame haba abdodo wannan wanda irin al'amari ne shi ke na kai ka zama kato a cikin gari sai nuna ka ake ana ta kwatance da kai yanzu ina wanki maimakon ka zo ka kama mu abdodo sai ka ce kuma wani zan maka wanki To zan tafi kasuwa. Kasuwa kuma? Amma ai ka shiga kai wanka ka canza kaya ko? Kayan dudu yaushe na kasuwa kwanan su hudu. Yanzu saboda Allah kaya su kwana 4 a jikinka amma ba za ka canza ba a haka za ka fita? Kai. Ba ga mi. Abin da ba. To wallahi tallahi dan baka ji yanda kake tashi bane. Wallahi sai warin da kake yi. Jiya ba ne wanka da safi. Wanke tsaya tukuna ina ruwanki ma tukuna da wanka na ko rashin wanka na. Wallahi tallahi da ruwana. Ba za ka ja min abin kunya ba kana wucewa ana cewa ga mijin Lami can mai kaya daya. Baiwa Allah. Lami. Dauda karin karfi take. Dauda karin karfi take. Rangadi gane rangadi garin. Allahu akbar. Wanga biki. To da Allah ne abin da nake so. A nemi dawa. A mun tuwo a dan sakan waka dan a nemi kuka amma ka mata wake kafin da labi kenan zan yi maka amma ina so ku yi min tsaraba ta ka siyo min tsiran kasuwa labi go da ka kudi kawo kuɗi ba cire wannan Allah dan annabi wani irin rayuwa ce to shiru zan so miki ne hirin tunda ina son ki me da dago me uli nake so da baki zaki ci tsinka guda ba shi washa kai selfie. Salamu alaikum. Anko ka sha kamshi. Awwal hana gada kenan. Marufi shaguda. Kungo gora ladan kirari. To nagode. Tauna kai. Nagode ka. Tauna. Ka ce na dan sa bakin salati kenan. Ka bakin salati. Na ji daɗi wallahi. To. Ka ƙara wa daɓe na makuba. Ka yi daidai. Yan haƙura na ka sai ka ce su washe kenan. Gaskiya ne. Yabba. Ai kai ne wajen wannan ne a gode wa Allah. Sai na tuna san da aka yi rijiyar burta sai mota ta zo ta saka karfe. Ta zira karfe ya baka. Hanya gidiya. Mota biyu aka sa ta kasa fulga kana kafa hakorin ka jawo karfe. Wannan gaskiya ne. Mai girma KDK shi ne ya kawo ni. Allahu akbar. Wannan gaskiya ne. To me ka abin da yake tafi da ni na zo gurinka abin da kake min din nan da ka saba yau wanne kana burgewa ana yaban ka ina jin daɗi yan kuɗi da kake kukutawa kace ranta min kace juya min so nake so a sake dan ranta min da Allah a bada na baya selfie